alimul gaibi wa shahadatil kabirul muta'al. Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa. Allah ya san abinda kowace mace take dauke da shi a cikinta, ba fa mutum kawai ba, tumaki, kwari, tsuntsaye da dukkan sauran dabbobi. Allah ya ce duk wadda ta dauki juna biyu, Allah ya ce ya san me a cikinta. Wa ma tagidul arhamu, da abinda mahaifan yakan rage shi a yi barinsa ko halittarsa ta tawaya. Wa ma tazdad, da abinda mahaifan ya haɓakar da shi, ma'ana ya cika a cikin halittarsa. Yaya halittar za ta zo? Allah ce yazidu fil khalqi ma yasha. Shi yasa duk abinda za ka yi a rayuwa, ɗaya daga cikin abinda za ka kiyaye shine kushe halittar Allah. Karka yadda ka soki halittar Allah. Allah ya ƙeri wani abu, ya ƙirƙiri wani abu, ka kushe abin, yana da mugun haɗari. Ba a zagin mutum da katon kai. Shi ya yi kan? Idan ka kushe kan ko ka zagi kan, indirect da Ubangiji kake, domin ka kushe shi ne ko ka zage shi ne da abin da ba alhakinsa ba. Haka ne ko ba haka? Shi ma kan haka ya gan shi, mahaifiyarsa haka ta gan shi. So karka ce mishi katon kanka kamar kaza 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 kaza. A'a, kana yi ne da wadda ya kai. Ba a zagin mutum don shi baki ne, ba a zagin mutum don shi gajere ne, ba a aibata mutum don yana da tsayi, ba a aibata mutum da abin da bai da alhaki a ciki. Haka Allah ya yi shi, kuma akwai hikima wajen hakan ko babu? Akwai kaso mafi yawa na 'yan adam da suke duniya duka fararen fata ne, baƙaƙen su ne 'yan kaɗan. In yana so duka ya yi fararen ba zai iya ba ne? Da ya yi baƙaƙen akwai hikima ko babu? Wacce take bleaching ta kushe abinda Allah ya yi ko bata kushe ba? Ta kushe. Akwai hikima. Akwai hikima. Saboda haka ba a suka cikin halittar Allah. Ba a suka cikin halittar Allah. Yazidu fil khalqi ma yasha. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan komai da komai. Saboda haka wannan aya ta isar mana da sako na godiya da jinjina ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda isassa shine mahaliccin, shine mahaliccin mala'iku. Sifofi da mala'iku suke da shi Allah ne ya basu, tashinsu da fuka-fukansu. Allah shi ne ya ba mu tsarinmu, shi ya ba mu aljanu irin tsarinsu, shi ya ba mu dabbobi irin tsarinsu. Wani ya tafi da kafa biyu, wani ya tafi da kafa hudu, wani ya ja ciki, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Duka hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya ce, ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. ما يفتح الله للناس من رحمة, duk abinda Allah ya bude wa mutane na daga rahamarsa, fala mumsika laha, Allah ce ba wanda zai iya rike wannan rahamar. Ai kaji ayan da daɗi. Wato inda rayuwarka ba a hannun Allah take ba, ai da kun sha wuya. Allah mala. Yanzu kai a ce maka numfashinka, bugawar zuciyarka, aikin kodanka duka daga federal government ake saki yadda za a kula da su, ai da ba kanta. Allah sai ya rike kula da kai da kansa. Ya cancanta ka gode mishi ko bai cancanta? Ya cancanta. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abinda Allah ya bude wa mutane kofarsa na rahama, fala mumsika laha,
ba wadda ya isa ya rike. Wa ma yumsik, abinda Allah ya rike, fala mursila lahu min ba'dihi, ba wadda ya isa ya sako wannan abun koma bayan Allah. Mun ji wannan ta zama aƙidarka. Za ka samu hutu wajen neman abinci, za ka samu hutu wajen gudanar da rayuwa, za ka samu hutu wajen tinkaran kalubale na rayuwa, sannan za ka samu sakatawa wajen ka bauta ma Allah. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abinda Allah ya bude kofarsa ga bayi na rahama, fala mumsika laha, Allah ce ba wadda ya isa ya rike. Wa ma yumsik, abinda kuma Allah ya rike, fala mursila lahu min ba'dihi, ba wadda zai iya sake wannan abun gabawa koma bayan Allah. In Allah ya rike, ba wadda ya isa ya sake shi. Wa huwa al-azizul hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Jama'a mun fahimta? Shi yasa yana daga cikin jinjina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wa Allah, yakan ce Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Yace ya Allah, la mani'a lima a'taita, ba wadda ya isa ya hana wadda ka bawa. Tirkash lamani alima a baita, ya ce ya Allah, ba wadda ya isa ya hana wadda ka bawa, wala mu'tiya lima mana'ata, kuma ba wadda ya isa ya ba ma wadda ka hanawa. Kun ji yadda Allah yake? To haka yake. In ya baka dole ka samu. In duk garin kuma hassada ne, wallahi abinsa ya zo gunka. Annabi ya ce kawai in kaga an yi wani kaso ban da kai, annabi ya ce kawai babu rabonka a ciki ne, ba rabonka a ciki ne. Duk abin da ya same ka, annabi ya ce kuma dama ba zai subce ba. Abin da ya subce kuma dama ba zai same ka ba. Da ya gama jawabin ya ce bakin alƙalami ya bushe. Jama'a mun fahimta? Ka riki Allah a haka, shine mai bayarwa. In ya baka, ba wadda zai hana ka. Idan ya hana ka, ba mai baka. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, kuma Allah mai ƙarfi, mai dukiya, mai fawa. Allah fawansa baya amfani a gunka. Da wadda ya zo gaban Allah a duniya ana mai jiniya, da wadda ya zo bayi da silifas, jiniyar bata isa ta bashi matsayi abun Allah ba. Shi Allah in kaga kayi matsayi, imani da addini. Inna akramakum indallahi atqakum, mafi karamci da matsayi da kima a wajen Allah daga cikinku, wanda yafi kima a gun Allah, wanda yafi tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Shi Allah wadatar mai wadata ba ta amfani a gunsa, saboda wadatarsa a ce akwai wani matsayi da zai kara ko wani daraja da zai kara, Allah ya ce o'o. Jama'a mun fahimta? To shi Allah haka yake. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Allah ya ce dukiyarku ko 'ya'yanku ba da su taba ba ku matsayi a wajen mu ba. Kana da dukiya, kai ne wani, wannan matsayi da kake da shi yasa Allah ya ce kai matsayi a gunmu? A'a. 'Ya'yanka, Allah ya ce a'a.
wa ma amwalukum wala auladukum, Allah ya ce ba dukiyarku ba 'ya'yanku allati tuqarribukum indana zulfa, wai a ce su da su kusanto da ku zuwa gare mu dab ku yi matsayi. Allah ya ce a'a. To Allah ta yaya ake samun kusanci a gunka? Allah ya ce illa man amana, sai mutum ya yi imani wa amila salihan, ya yi aiki mai kyau, fa'ula'ika lahum jaza'u dhi'ifi, to irin waɗannan da suka yi imani suka yi ayyuka masu kyau, Allah ya ce suna da sakamako ninki ba ninki bima amilu, saboda aikin da suka yi, wa hum fil ghurufati aminu, sannan suna cikin manyan benaye a gidan aljanna. Allah ya ce ana rayuwa cikin aminci. Mun ji abin da yake bada matsayi abun Allah. Shi ne ma'anar yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Yau la yanfa'u malun wala banun, rana ce da dukiya da 'ya'ya ba da su amfanar da kowa a wannan yinin ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je ma Allah da kubutacciyar zuciya da take dauke da tauhidi da sunna. Jama'a mun fahimta? To duk abinda Allah ya bude wa bayi na rahama ba wadda ya isa ya rike, wadda Allah ya rike ba wadda ya isa ya sake. Ka dauki wannan darasi. Duka abun Allah ke gudanar da shi, duka abun Allah ke gudanar da shi, shi ke tsarawa. Mala'ikan da zai yi rubutu ma jariri a cikin mahaifiyarsa lokacin da ya cika watanni 4 aka hura mishi rai, zai tambayi Allah ya ce nawa za a rubuta mai arzikinsa. Kaga ai Allah ne ke faɗan arziki, shi na shi kawai ya rubuta. Ajalinsa a rubuta, mai rabo ne ko maras rabo duka a rubuta. Jama'a mun fahimta? Ita rayuwa wallahi ta sha ƙarfin, ta sha kan kowa in ba Allah ba. Ta sha kan kowa, ba wani a bayan ƙasa da ya isa wallahi ya ce ɓangaren wani ɓangare na gudanar rayuwa tana hannunsa. Tashi ma rayuwar wallahi bai isa ya gudanar da ita ba. Tashi ma rayuwar bai isa ya gudanar da ita ba. Idan ka gane haka, za ka gane ba mai suturtawa in ba Allah ba. Ba mai suturtawa in ba Allah ba. Idan ka fahimci haka wajen alaka da Allah, za ka samu saukin rayuwa. In ka gagara fahimtar haka, za a wahalar da kai a rayuwa. wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah qul afara'aytum إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمتي قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. Allah ya ce wala in sa'altahum inda zaka tambaye su man khalaqa samawati wal arda wa ya halicci sammai da kasai la yaqulunna Allah, da su ce ma Allah ne. Kul Allah sai ya ce to ka tambaye su afara'aytum ma tad'una min dunillahi, ku bar labarin dukkan waɗannan ababa da kuke kira kuke bauta koma bayan Allah. Kar wani ya ce maka wai gunki ake nufi kawai. Duk abin da za a bauta wa koma bayan Allah, ko mala'ika ne an yi shirka ma Allah, ko annabi ne manzo ne an yi shirka wa Allah. Shi Allah shi kadai ake bauta, ba wani nau'i na bauta da ake juyar da shi ga wani Allah. Kul Allah ya ce ka ce a fara'aitun mata da una min dunillah, ku bani labarin ababen da kuke kira kuke bauta musu koma bayan Allah. In aradani Allahu bi durrin, idan Allah ya nufe ni da wata cuta wata matsala, hal hunna kashifatu durri, shin za su iya yaye mini wannan
cuta da Allah ya nufe ni da ita? Suka ce a'a. Au aradani bi rahmatin, to in Allah ya nufe ni da wata rahama, jin kai, hal hunna mumsikatu rahmati, shin za su iya rike rahamar kar ta zo guna? Suka ce a'a. Qul, Allah ya ce to kace musu hasbiyallahu, Allah ya ishe ni. Ya isa ko bai isa ba? Wadda in wata cuta za ta zo bai isa ya tsare maka ba, sai dai kai ma abinci asibiti. Ba wani consultant da aka isa a kira ya zo bakin gadon ya yi wani abin da zai yi ka tashi ka kama tafi, sai dai ya rubuce rubucensa, in ya yi imani ya ce Allah ya baka lafiya. Kaga shi ma wayonsa ya kare. To idan kuma Allah ya nufe ni da rahama, jin kai, wani budi, akwai wadda ya isa ya rike. Kafirai ne fa suka ce a'a. To kai me yasa kana musulmi kake ganin wani zai iya rike maka alherinka? Kul, Allah ya ce kace musu hasbi Allah, Allah ya ishe ni. In dai wannan abun a hannun Allah yake, Allah ya ishe ka ko bai ishe ka ba? Ya isa. Wannan duka Allah na jan hankalinka ne saboda kar ka je ka bata lokacinka wajen bautan wani Allah. Ba abin da zai tsinana maka, ba abin da zai tsinana maka. Alaihi ya tawakkalul mutawakkilun, Allah ya ce gare shi Allah masu dogaro suke dogaro. To kaga wanda bai dogara ya tsaya ga Allah ba, kaga kenan dama shi ba mai tawakkali ba. To Allah ya ce duk abinda Allah ya bude ma bayi na rahama, ba wadda ya isa ya rike. Wannan fa ba wadda ya isa ya rike, ko mala'ika Jibril ba zai iya rikewa ba. Jama'a mun fahimta? Idan Allah ya rike, kuma ba wadda ya isa ya bude wannan kofar. Wayannan kofofi guda biyu a hannun Allah suke, banda shi ba wadda yake da mabudansu. Jama'a mun fahimta? Saboda ka zama mai kyakkyawar aƙida, mai gaskata abin da ka yi imani da shi na alkur'ani da sunna. Ka zan mai kyakkyawar aƙida wajen kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, domin ba mai yi in ba Allah ba. Allah ya ce wa huwal azizul hakim, lalle Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. To sai mu kwana anan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.